Da alamu dai yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila yanzu aka fara shi, domin kuwa dukkan wasu hanyoyi da ake ƙoƙarin bi domin ganin an kawo ƙarshen wannan matsaltsalu suna ci gaba da lalacewa. An zauna a teburin sulhu a ƙasar Pakistan, wannan zama bai haifar da ɗa mai ido ba, wanda a yanzu haka Amurka na ƙoƙarin ɗaukan wani mataki, wanda ta ce za ta fara ɗaukan wannan mataki a yau Litinin da misalin ƙarfe 10 na safiyar yau, wato za ta fara ƙoƙarin yin katanga wato blockade, military blockade, wanda za ta yi amfani da sojojin ruwa da jiragen yaƙi, wato ita ma ta katange ilahirin Strait of Hormuz kamar yadda Iran ta yi, wanda ita katangewar nata zai haɗa da seaport na ƙasar Iran da za su hana ta yin safarar dakon fitar da ɗanyen man fetur ko kuma shigar da wani abu dai cikin ƙasar ta jirgin ruwa, wanda hakan wani babban kuma sabon ƙalubale ne da ake fuskanta, wato wani mataki ne na biyu da zai iya ƙara dama lissafi yaƙi ya ƙara ɓarkewa. Hasali dai bayan gaza cimma wannan yarjejeniya, ƙasar Iran har yanzu ba ta sauka daga kan sharaɗinta ba na cewa za ta ci gaba da bari ana wucewa a Strait of Hormuz, amma dai jirage za su rinƙa biyan haraji, ma'ana kowane jirgi idan zai wuce zai rinƙa biyan dala miliyan 2 kafin ya ƙetare wannan guri. Sannan kuma ba ta riga ta buɗe Strait of Hormuz completely ba, kamar yadda muka gaya muku, har yanzu dai akwai wata mines wato bama-bamai na ƙarƙashin ruwa wanda suka sauka daga kan tsari ko kuma layukan da aka saka su, ba ta riga ta kammala ciccire su ba. Kawai ta ci gaba da karɓan haraji ne tana ɗaura su a kan hanyoyi waɗanda za su wuce cikin aminci ba tare da wani abu ya same su ba. Ƙasar Amurka ta ce atafau haka ba zai yiwu ba, wato a da a cikin yarjejeniyoyin da ƙasar Iran ta sa cewa diyyar da za a biya ta na rushe-rushe da aka yi a ƙasarta, ƙasar Amurka ce za ta biya. Amma daga bisani kuma aka canza akalar cewa a kan kuɗaɗen da za a biya a wannan hanya na Strait of Hormuz su ne za su kasance a madadin diyya na ƙasar Iran ta gyara ƙasarta. Sai dai ita ƙasar Amurka fa ta ce atafau haka ba zai yiwu ba, kuma a cikin naval blockade ko kuma in ce military blockade da za ta yi a Strait of Hormuz, shi ne idan duk wata ƙasar ta sake ta kuskura ta ba wa ƙasar Iran kuɗi kafin ta wuce, to ko da ta wuce jirginta ba zai wuce ba, ma'ana ita ƙasar Amurka da kanta za ta tare wannan jirgi kenan. Sannan kuma duka fitar da mai da ƙasar Iran take musamman da take saida ma ƙasar China ta hanyar fitar da jiragen ruwa na dakon ɗanyen man fetur, to daga wannan rana fa ta yau misalin ƙarfe 10 ƙasar Iran za ta rasa wannan dama. Wato kun ga kenan dai mutanen nan ba sulhu suke nema ba, kuma ba sa nema wannan yaƙi ya ƙare, wanda abubuwa za su ƙara ƙamari, wanda suka ce a yanzu ba sa buƙatar Strait of Hormuz, kuma dukkan ƙasashen da suke da buƙatar ɗanyen man fetur za su iya zuwa ƙasar Amurka su siya, amma fa shi Strait of Hormuz za a zo a rufe shi. Wannan shi ne matakin da ake ciki a yanzu haka dai a yau da misalin ƙarfe 10 na safiyar yau, ƙasar Amurka za ta fara ƙaddamar da wannan ƙuduri nata na toshe Strait of Hormuz, kuma har ma ta yi wani gargaɗin cewa fa idan wai ƙasar Iran ta kuskura ta farmaki sojojinta ko jiragen ruwanta, to fa ta ɗebo ruwan dafa kanta, za ta ɗanɗana uƙuba mai tsanani. Ma'ana dai za ta turo waɗannan jiragen yaƙi na ruwa, kuma za su aiwatar da umarninta na tare wannan hanya, sannan kuma ta gargaɗi Iran idan ta yi amfani da makamai ta farmake su, to fa sabon yaƙi ne zai ɓarke a tsakanin ƙasashen guda biyu. Wanda jiragen yaƙi da ƙasar Amurka za ta turo, a da ta faka su ne a guri mai tsananin nisan gaske da makaman ƙasar Iran ba lallai ba ne su kai waɗannan gurare, amma yanzu ga shi za ta kawo su gaban ƙasar Iran, Iran suna kallon su, su ma suna kallon waɗannan jirage. Me zai faru? Yaƙi zai iya escalating, yaƙi zai iya ƙara ɓallewa sabo, abubuwa su ƙara dugunzuma, a ƙara shiga wani mataki wanda ba shi ake fata ba. Bayanan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake ƙara yi sun nuna cewa za a ci gaba da yaƙin nan, domin kuwa a cikin waɗannan jerin yarjejeniyoyi da aka gabatar a ƙasar Pakistan, ya ce fa duka sai ƙasar Iran ta amince da su, babu ƙwaya ɗaya da za su janye, suna buƙatar ƙasar Iran ta yi submitting 100% a kan buƙatunsu ne kawai.
ba maganar wai a ce su sassauto zuwa kashi 80 ko kashi 75 ba, a'a dole sai Iran ta yadda ta sauko daga kan ƙudurorinta, ta amince ta dakatar da ƙudurinta na mallakar makamin nukiliya, enriched uranium ɗinta tatacce ta rage mai ƙarfi. Haka zalika waɗannan ƙungiyoyi dole sai ta zo ta ruguza su da dai duka buƙatu da ƙasar Amurka ta zo da su, wanda ita ma ƙasar Iran a nata ɓangare an ji irin yadda ta kafe ta tsaya tsayin daka a kan muradanta, ta ce ba za ta sauka daga kan waɗannan muradai ba, wanda yanzu shi ne gaɓar da ake ci gaba da samun ƙalubale kuma ake ta taɓarza da taƙaddama a tsakani. Da alamu dai tura za ta kai bango, za a ƙure ƙasar Iran a kai matakin da za a yi all out war, wato yaƙi na bai ɗaya kenan gabaki ɗaya, za a yi fito na fito na ƙarshe a tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Idan ƙasar Amurka ta yi nasara shi kenan, idan ba ta yi nasara ba kuma ta kunyata a idon duniya. Domin kuwa matakai da take ci gaba da ɗauka a kan ƙasar Iran, matakai ne da suke nuna cewa ba ta son sulhu kuma ba ta son zaman lafiya. Tare Strait of Hormuz tabbas zai ƙara jefa duniya cikin tsada da hauhawar kayan masarufi, kamar yadda daga faɗin wannan kalma na za a yi military blockade abubuwa suka fara tashin goron zabi, musamman ɗanyen man fetur a kasuwar duniya da sauransu. To fa haka abubuwa za su zo su ƙara ta'azzara su yi zafi, har a zo a kai ga samun wata matsala wanda ba a fata haka ya ci gaba da faruwa. A taƙaice dai wannan ita ce gaɓar da ake ciki. Ƙasar Amurka ta yanke wannan shawara, duk da dai a ɓangaren ƙasar Iran ta ce ba za ta amince ƙasar Iran ta tabbatar da wannan katange Strait of Hormuz kamar yadda take ikirari ba. Da alamu ita ma za ta ɗauki matakin mai da martani kenan idan har ƙasar Amurka ta zo ta yi wannan aiki a wannan guri, wanda irin wannan mataki ta ɗauka a ƙasar Venezuela bayan ta yi wannan military blockade ɗin kuma ta ci gaba da ƙulla conspiracy. Kawai sai dai rana ɗaya ba zato ba tsammani aka ga ta dara cikin ƙasar Venezuela ta kama Nicolas Maduro. Ta iya yiwuwa kwatankwacin irin haka take so ta aikata a cikin ƙasar Iran, bayan ta zo ta jibge dakaru, sannan kuma ta ci gaba da wasu ƙulle-ƙulle da makirce-makirce ta yadda za ta rushe ƙasar Iran. Sai dai Iran ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, duka wani makirci da shiri da ƙasar Amurka take yi a kodayaushe yana kan idanuwanta. Mafi a'ala shi ne kada Iran ta kuskura ta yadda wannan military blockade ɗin ya tabbata, duk yadda za ta yi ta hana shi yiwuwa, domin barin hakan ta faru kamar rabin cinta da yaƙi ne. Wani takunkumi ne mai matuƙar tsauri ake so a ƙara sa mata fiye da duka takunkuman da aka taɓa sa mata a baya. Domin idan aka ce an zo an yi wannan military blockade ɗin fa, shige da fice na ƙasar Iran ta ruwa komai ya dakata kenan. Hatta wasu irin makamai da take siya a ƙasashe daban-daban ko ma ake shigo mata da su, duka fa ana kawo mata ta ruwa ne. Haka zalika abinci da sauran abubuwa da ake amfani da su a ƙasar Iran ɗin, mafi akasari ana amfani da su ta wannan hanya ne, wanda idan har ta tabbata cewa an yi mata wannan blockade ɗin, an sa ta a cikin tsaka mai wuya. Saboda haka barin ma ya faru ɗin wani kuskure ne. Ni na zaɓi idan har wannan sulhu bai tabbata ba kuma babu wata mafita, har ƙasar Amurka ta matsa sai ta yi wannan military blockade ɗin, to gwara kawai a ci gaba da yaƙin, su tabbatar yaƙin ake yi, sai sun fi samun galaba. Suna kai farmaki ana kawo musu, wannan guri ya kasance a buɗe, za su iya samun tallafin makamai, za su iya shigo da abubuwa da dama. Amma su zo su zauna hannu rabbana a zo a musu wannan takunkumi, kamar kai ne a maka house arrest, a zo ƙofar gidanka a tsaya, ba za ka shiga ba za ka fita ba, ba za a kawo maka abinci ba, ba za ka samu komai ba. Ka ga a ƙarshe dai yunwa za ta kashe ka, ko kuma ka fito kai saranda ka miƙa hannu a kama ka. To kwatankwacin irin haka ne. To kawai gwara su fito na fito da ƙasar Amurka, ko ma me zai faru ya faru, a ƙarshe dai dole za a samu wata matsaya da yaƙin nan zai ƙare. Wannan shi ne kaɗan daga cikin halin da ake ciki a wannan yaƙi, wanda ƙasar Amurka ta ce a yau da misalin ƙarfe 10 za ta ƙaddamar da wannan aiki. Yau za mu ɗan dawo gida Najeriya game da abubuwan da suka faru a wannan mako, wanda ba su yi ma al'umma daɗi ba ƙwarai matuƙa. Abubuwa munana, abubuwan Allah wadai da suke ci gaba da faruwa a yankin arewacin Najeriya, wanda a kodayaushe ake kiransu da kuskure. Misali, rundunar sojojin sama takan yi amfani da jiragen yaƙi da zummar za ta je ta kai ma sansanonin 'yan ta'adda hari, amma wannan lamari ya ƙare a kan al'ummar gari, a yi mummunan kisan da ko 'yan ta'addan ma wani lokaci ba sa samun nasarar yin aikata hakan. An ga yadda jiragen yaƙi suka je suka kai hari a wata kasuwa a jihar Yobe, suka hallaka mutane kusan sama da 100, suka raunata mutane da dama,
wanda aka ce wai wannan hari wai sansanin 'yan ta'adda ake so a kai mawa, amma aka yi kuskure aka je aka saukar da wannan hari akan al'ummar gari, wanda wannan abun Allah wadai ne, abu ne wanda a rasa gane me ake nufi ne. 'Yan ta'adda su kashe mutane, gwamnati ta kashe mutane, a zo a ce kuskure ne, kuma har yau babu wani mataki da ake ɗauka. Irin waɗannan hare-hare ba shi ba ne karo na farko da jami'an sojoji suka taɓa kaiwa suka hallaka mutane ba gaira ba dalili. Abu ne ya faru sau ɗaya, sau biyu, sau ba adadi. A bincike da muka yi ma cewa akwai irin waɗannan abubuwan da suka sha faruwa, da rashin girmansu ko ƙazantarsu ya sa duniya ma ba ta sanin cewa sun faru. Ma'ana rundunar sojoji ta sama ta je ta kai hari, musamman rigagen Fulani da ke cikin daji ko na abu makamancin haka da sunan sansanin 'yan ta'adda a kashe mutane. A wani lokaci al'ummar duniya ma ba ta sani, idan aka ga abin an sani to ya ƙazanta ne irin haka. Kamar kwatankwacin abin da ya faru a Tudun Biri kenan kwanaki, mutane suna maulidi aka je aka sa musu bom, aka ce wai sansanin 'yan ta'adda ne, haka wannan labari ya sha ruwa kenan. Akwai lokacin da still dai aka je sansanin 'yan gudun hijira fa, 'yan gudun hijira waɗanda ibtila'i ya same su na ayyukan 'yan ta'adda, suna ganin sun tsira sun koma sansanin 'yan gudun hijira, nan ma sansanin aka je aka bambame su suka mutu har lahira. Akwai lokacin da 'yan sa kai 'yan bindiga sun kawo farmaki, a lokacin da waɗannan 'yan sa kai suka je kai tallafi suka bi 'yan bindigan nan, jirgi ya ƙara zuwa su ma ya bambame su. Wato abubuwa dai irin waɗannan suna ci gaba da faruwa a arewacin Najeriya marasa kan gado, wanda kullum al'umma ake ci gaba da cutarwa, kuma sai a rinƙa cewa kuskure. Wannan wani irin kuskure ne? Wani irin jami'ai gare mu a Najeriya da ba sa iya tantance asalin sansanin 'yan ta'adda da kuma inda gungun al'umma suke suna hallaka mutane, kuma babu wani mataki da ake ɗauka. Tabbas irin wannan abun ya kamata a yi mata hanci ya zama na farko na ƙarshe, kada irin haka ya sake faruwa. Domin abubuwa suna ci gaba da faruwa a yankin nan. Wasu su zo su ce ana kashe mabiya addinin su, wasu su ce ana kashe ƙabilar su, da dai sauran abubuwa da kullum ake ƙoƙarin sai an tabbatar da yaƙi mara ƙarshe a wannan yanki. Ƙasar Amurka tana gefe tana jiran mummunan lamari ya faru na cewa ta tabbatar da cewa ana mabiya addinin Kiristoci kisan ƙare dangi, ita ma ta samu ƙofar shigowa da zummar za ta kawo zaman lafiya, ta ci gaba da ƙara ta'azzara wannan rikici tana ɗiban ma'adanan al'ummar Najeriya. Yanzu kuma a daidai lokacin da ake so a dakatar da haka, su ma ga nasu a ɓangaren mahukunta suna ci gaba da cutar da al'ummar wannan ƙasa. Waɗannan abubuwa da suke faruwa gaskiya ba daidai ba ne. Ya kamata a yi abin da ya dace wurin dakatar da irin waɗannan ɓarna da ake da dindindin a al'ummar wannan yanki ta zauna lafiya. Muna addu'a waɗanda suka rasu a wannan hari Allah ya ji ƙansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Su kuma mahukunta lallai ya kamata a ce an ɗauki wani mataki na dakatar da wannan abu har ƙarshe. A nan za mu dasa aya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.